ku kuma menene hanyar ku? Mu hanyar mu shine yawan tuba, salati, la ilaha illallah. Ku hanyar ku kenan? Hanyar mu kenan. Hanyar mu shine kula da sallah akan lokaci, girmama iyaye, barin lalata. Mu aka shiga hanyar mu ko sigari ba a sha, balle wiwi, balle giya, balle koken. Sannan mu hanyar mu san annabi da koyi da shi. Sannan mu hanyar mu barin cutan halittan Allah zance ko aiki. Da wanda yake kan hanyar mu da wanda baya kan hanyar mu, mu an hana mu zage shi a hanyar mu. Kowa ya ta kan shi. Ya ayyuha allazina amanu alaikum wa anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. To sai a duba a gani wanne ne hanyar da ya kamata a ce annabi yana kai. Hanyar tuba, hanyar salati, hanyar la ilaha illallah, ko kuwa hanyar zagin mutane.